Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani sunana Salisu. Yau zan nuna muku yadda ake saving ɗin lambar waya akan Gmail. Saboda idan ka ɓatar da lambar wayarka ko kuma ka sai sabon waya ba sai ka tsaya kana tunanin updating ɗin nemo lambobi ba. Ka gane ai, kuma ka san layuka suna cika. Layin ka sa lambar waya 200 za ga layin ya cika, su sai yasa ake so a dinga sa a Gmail saboda su gaskiya ba sa cika da wuri, ba sa cika. So ga yanda ake yi. Na farko dai zaka shiga cikin contact ɗinka, nan kenan inda aka sa phone alaman waya. To idan ka saba wayar da kake so kai saving da ka Gmail, kamar yadda kake gani waya ta buɗe, wai da ke aiki wata ɗan yawa tana ɗan nauyi haka. Okay, sai mu sa lambar waya, bari mu misali haka. To mun sa lambar waya, to sai ka shiga create new contact ko. To mun shiga create new contact, in ka shiga create new contact sai ka ɗan jira ya buɗe. Idan ya buɗe sai nuna maka hakan nan ake so. As usual, kamar yadda muka saba ko, za ka cike sunanka, ka sa suna kamar masa delete, saboda zan goge shi, zan sa mai delete ko. Sunan farkon sunansa kenan, in sa goge a ɗaya sunan ko mobile da wasu abubuwa. Sunan da aka sa save to ɗin nan. Idan kana da Gmail sai ka zo sai ka shiga, sai ka sa Gmail account ɗinka. Ka gani ni ina da Gmail kala ina da su da yawa. To sai ka sa, idan babu sai ka danna, amma ni akwai nasa, kana sa sai ka yi saving. To automatically yanzu nan ya riga ya updating akan Gmail ɗinka, shikenan. To ko da ka sai waya, kawai da ka sa Gmail ɗinka shikenan, kawai za ka ga lambar ta fito, delete, goge automatically, shikenan. Allah ya sa an gane, sai an jima.